daga matashin jami'in leƙen asiri na hukumar KGB ƙarƙashin inuwar tarayyar Soviet zuwa ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙasa mafi tasiri, izza, rashin tsoro da janyo cece-kuce a faɗin duniya. Ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙasa a ƙarni na 21. Miƙaƙƙen tafiyar da ya yi a sha'anin siyasa ba kawai iya ƙasarsa kawai ya sauya fasali ba, har da duniya baki ɗaya. Amma ta yaya ne ya iya tasowa daga matsakaicin rayuwa ta sirri zuwa wata alama na ƙarfin iko da izza? Ta yaya ne ya iya zamowa dodo ga ƙasashen yamma? Ta yaya ne ya iya kaiwa mafi ƙolin muƙami a Rasha? Wannan shine tarihin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. An haifi Putin a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 1952 a wani gari da ake kira da Leningrad a Rasha, wanda yanzu ake kira da St. Petersburg. Sunan mahaifiyarsa Maria Ivanovna Putina ta yi aiki a ma'aikatar kera makamai a yakin duniya na biyu ƙarƙashin tarayyar Soviet. Ta mutu a shekarar 1998 tana da shekaru 86 a duniya. Sunan mahaifinsa Vladimir Sviridovich Putin ya kasance ma'aikacin sojojin ruwa a tarayyar Soviet. Shi ma ya yi aiki a ma'aikatar kera makamai wa tarayyar Soviet a yakin duniya na biyu. Ya kuma samu mummunan raunuka wanda ya sanadiyar rasa rayuwarsa. A shekarar 1999 bayan ya yi doguwar jinya ya mutu yana da shekara 88 a duniya. Daga nan kuma babu wasu cikakkun bayanai dangane da rayuwar Putin ta yarinta. Idan za a fara bada labarinsa an fi farawa ne daga shigarsa jami'a zuwa aikinsa a hukumar leƙen asiri na tarayyar Soviet KGB. Vladimir Putin ya yi shekaru 15 a matsayin jami'in leƙen asiri na hukumar KGB a ƙarƙashin inuwar tarayyar Soviet. Ya yi shekaru 6 a adireshin da ke gabashin Jamus, amma kafin su ɗauke shi aiki sai da suka jira ya kammala karatunsa na jami'a, domin ya yi daidai da irin mutanen da suke nema a wannan aikin. Putin ya karanci lauyanci a wannan jami'a ta Leningrad. Ya fara aikin leƙen asirinsa ne a cikin Rasha, inda yake sanya ido kan maziyarta daga Turai, tare da nemo wasu matasan kamar sa don shigar da su wannan aiki. Daga bisani suka tura shi yammaci don tattaro bayanan sirri kan fasahar su, domin a wannan lokacin an bar Rasha matuƙa a baya bayan rushewar tarayyar Soviet a shekarar 1990. Kuma Putin ya yi ritaya daga jami'in leƙen asiri, inda ya dawo Rasha aka bashi mukamin Lieutenant Colonel. Washe gari ya zama mataimakin shugaban jami'ar. A duk lokaci guda mai kula da hudodin makarantar na waje. Ba da jimawa ba Putin ya zama mai ba da shawara ga Sobchak, tsohon malaminsa, amma wannan lokaci ya zama magajin gari a tarihi, mai baiwa gwamna shawara. Cikin sauri ya samu amincewar Sobchak, sannan ya zama ƙwararre saboda iyawa da sanin abubuwa. A shekarar 1994 ya zama mataimakin Sobchak, magajin gari na St. Petersburg na farko a tarihi. A shekarar 1996 Putin ya koma birnin Moscow, inda ya shige cikin ma'aikatan fadar shugaban ƙasar a matsayin mataimakin Public Body, babban jami'in mai gudanarwa na fadar Kremlin. Da kaɗan Putin ya haye wannan mukami na zama shugaban gudanarwar fadar. A shekarar 1998 shugaban ƙasa Boris Yeltsin ya naɗa Putin a matsayin darekta na hukumar tsaro ta tarayya da ake lakabi da FSB, reshen hukumar KGB a cikin gida. Wannan mukamin da shugaban ƙasar Boris ya baiwa Putin shi ya fara bashi tasiri a cikin ƙasar Rasha. Jim kaɗan aka bashi babban sakataren kwamitin tsaro na Rasha baki ɗaya. Duk wannan mukamai da ake baiwa Putin fa ana bashi ne saboda nazarinsa da zurfin tunani da ƙwarewa a gabaki ɗaya mukamin da ake bashi. Kuma dama shugaban ƙasar Boris ya jima yana neman magajin gari wanda zai karɓi ragamar jagorancin ƙasar. Rashin lafiya da kuma yana ganin ba zai iya ciro Rasha daga hannun da ta faɗa ba. Haɗi da rashin farin jini da yake da shi sakamakon haɗa kai da ya yi da ƙasashen yamma, sai ya ga cewa Putin ya yi daidai da irin mutanen da yake nema. Hakan yasa ya bashi mukamin Prime Minister a shekarar 1999. Amma kafin Putin ya kai ga mukamin Prime Minister bayan rushewar tarayyar Soviet a shekarar 1999, Putin ya ji cewa yana son ceto ƙasarsa. Yana ganin cewa Rasha ta rasa wani babban ɓangare na rayuwarta, kamar an cire wata tsoka daga jikinta, domin ta rasa yankuna da dama bayan rushewar tarayyar Soviet. Duk a lokaci guda tattalin arzikin Rasha ya yi raga-raga saboda
tsabar lalacewar darajar kuɗin ƙasar. Mutane musaya suka koma yi, misali mutum ya kawo bulo a bashi suga, ka kawo suga a baka masara. Tsarin cinikayya na shekaru aru da suka gabata. Putin ya ji cewa yana son ya sauya hakan, kuma wannan shine dalilin da yasa ya ajiye aikinsa na jami'in leƙen asiri a hukumar KGB. A lokacin da aka baiwa Putin mukamin Prime Minister, 'yan ƙasar ba wani saninsa suka yi ba. Ya ƙara sanuwa ne a ƙasar bayan ƙaddamar da wani ayyukan sojoji kan wasu 'yan tawaye masu neman ɓallewa daga yankin Chechnya. An yi imanin cewa waɗannan ƙungiyoyi na 'yan tawaye sun ƙaddamar da hare-hare kala-kala a fadar Rasha, al'amarin da ya tsorata ƙasar. Sai dai kuma an gamu da ɗan wani ruɗani, kowa ya yi imanin cewa waɗannan hare-hare na ta'addanci ayyuka ne na 'yan tawaye. Sai dai wasu daga cikin waɗanda aka kama bayan an gansu suna shigar da buhuna ɗauke da bama-bamai cikin wani gini. Hukumar tsaron ƙasar, hukumar da Putin ya taɓa jagoranta a baya, bayan ta maye gurbin hukumar leƙen asirin ƙasar KGB a cikin gida, da hukumar ta ga cewa asirinta na shirin tonuwa, sai ta ce ai dama wannan gwaji ne da aka yi wa mutane a ga in za su iya sanya ido kan ayyukan ta'addanci a ƙasar, sakamakon cewa an umarce su sanya ido bayan hare-haren ta'addanci da suka fuskanta a baya. Kazalika waɗannan buhuna da aka ga mutane suna shiga da shi ba komai bane face siga. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Bayan an yi bincike an gano akwai wani sinadari na bom da aka kira da RDS, kuma shi wannan sinadari ba kowa bane yake iya kai hannunsa kansu ba, sai komai na leƙen asiri da hukumar soji su kaɗai ne za su iya kaiwa zuwa inda wannan guri yake. Sannan kuma daga inda ake samu zuwa Rasha akwai tazara sosai. Hakan ya sa mutane suka yi imanin cewa hukumar FCB kawai tana son raina wa mutane hankali ne, tana son wasa da hankalin al'ummar Rasha. Sannan a wannan lokaci bayan kammala bincike, labari ya ringa yawo a kafafen yaɗa labarai cewa Putin ya kashe al'ummar ƙasar Rasha domin ya ƙara suna. An zargi cewa hukumar ta FCB ita ta ringa kai waɗannan hare-hare da ya yi sanadiyar mutuwar dubbannin mutane. Sannan suka ɗaura laifukan kan ƙungiyoyin ɗan tawaye da ke Chechnya. Sakamakon hakan, Putin ya ƙaddamar da hare-hare a kansu. Wannan shine labarin da ya ringa yawo a faɗin duniya. Putin ya kashe al'ummar ƙasar don ya ƙara suna. Amma in labarin da gaske ne ko ba da gaske ba, Putin ya riga ya cimma abin da yake so. Ya ƙara suna matuƙa sakamakon hare-haren da ya kai ƙungiyoyin ɗan tawaye da ke Chechnya. Lokacin ne yankin Chechnya ya dawo ƙarƙashin Rasha. Sannan saboda tsabar tsanar da al'ummar ƙasar suka yi ma shugaban ƙasar Boris Yeltsin, sai suka ji cewa Putin shine ya fi dacewa da ya shugabanci ƙasar saboda izzarsa, ƙwarewa da kuma matsin lamba da yake amfani da shi. Biyo bayan goyon wata jam'iyya da ake wa laƙabi da United Putin, ya tabbatar da nasararta a zaɓen majalisar dokoki a watan Disamba a shekarar 1999. Sai a ranar 30 ga watan Disamba, babu zato babu tsammani, shugaban ƙasar Boris Yeltsin ya sanar da yin murabis, inda ya naɗa Putin a matsayin shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya. Da yake Putin ya yi alƙawarin kawo sauyi da kuma ceto ƙasar a halin da ta faɗa na dogon lokaci. Cikin sauƙi ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2000, kusan kaso 53 cikin 100 na gabaki ɗaya ƙuri'ar da aka kaɗa. A matsayinsa na shugaban ƙasa, ya ƙaddamar da yaƙi kan cin hanci da rashawa, sannan ya ƙaddamar da ƙayyadajjen tsari tattalin arziki na dindindin. Putin ya sauya fasalin iko a yankuna da jamhuriyoyin Rasha 89, inda ya rarraba su zuwa sababbin gundumomi 7 tare da wakilai a kowanne guduma. Sannan ya cire damar da gwamnonin jihar suke da ita na zama majalisar tarayya, babban majalisar dokokin Rasha. Idan muka dawo yankin Chechnya, nan ne kaɗai yankin da Putin ya fuskanta turjiya daga gurin 'yan tawayen da ke son ɓallewa daga Rasha. Ba su so su zauna a ƙarƙashin Rasha, sun fi so a ba su 'yancin zama ƙasa. Kuma fa sun cancanta, suna da tuta, suna da tsarin gwamnati, amma Putin ya ƙi yarda. Al'amarin da ya sa suka ringa kai hare-haren ta'addanci zuwa birnin Moscow da hare-haren tawaye kan dakarun sojan Rasha a tsaunukan yanki. Kuma wannan shine dalilin da ya sa Putin ya kaddamar da gagarumin kamfen na soja, ma'ana yaƙi kan waɗannan ƙungiyoyin 'yan tawaye, al'amarin da ya haifar da babban barna mai yawa. Mutane da dama sun mutu,
wasu kuma sun jikkata. Idan muka dawo ɓangaren lokacin da Putin ya fara dangantaka daga ƙasashen yamma, Putin ya fara ne da yin adawa da wata shawara ta shugaban ƙasar na wannan lokaci, George Bush. A shekarar 2001, George Bush ya yi watsi da wata yarjejeniya ta makami mai linzami a shekarar 1972 sakamakon wani gagarumin harin ta'addanci da Amurka ta fuskanta a ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2001. Ta wani bangare kuma Putin ya goyi bayan Amurka. Hasali ma ya ba da haɗin gwiwar Rasha a yakin da Amurka ta ƙaddamar kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kazalika ya ba da damar amfani da sararin samaniyar Rasha wajen kai kayayyakin jin kai da kuma ayyukan ceto da taimako. Duk da haka, Putin ya bi sahun shugaban gwamnatin Jamus na wannan lokaci, Jihad Sakruda, da shugaban ƙasar Faransa, Jacques Chirac, shekarar 2002 zuwa shekarar 2003 wajen yin adawa da shirin Amurka da Birtaniya ta amfani da ƙarfi wajen kawar da gwamnatinsu da Hussein a Iraki. Sai dai wannan al'amari ya taimaka wa ƙasar sosai domin a wannan lokaci ne farashin man fetur ɗinsu ya ƙaru fiye da tsammani, abinda tattalin arzikin Rasha ya dogara da shi. Cikin sauri tattalin arzikin nasu ya ƙaru, sun samu dukiyar da basu taɓa tsammani ba a cikin shekaru 5 daga shekarar 2003 zuwa shekarar 2008. Abinda mutane da dama basu fahimta ba anan shine Putin ya yi amfani da ƙasashen yamma ne wajen farfaɗo da tattalin arzikin Rasha. A fuska ya nuna masu cewa yana son su, a zuciyarsa kuma ba haka take ba. Su kuma da suka ga cewa kamar Putin nasu ne, sai suka ringa siyan man fetur daga su mai tarin yawa daga gun Rasha, inda Rasha ta ringa samun biliyoyin daloli a matsayin kuɗin shiga. Hakan ya sa tattalin arzikin Rasha ya fara murmurewa. A tsakanin hakan a shekarar 2024 an sake gudanar da zaben shugaban ƙasa cikin sauƙi. Putin ya yi nasara sakamakon namijin ƙoƙarin da ya yi wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Sai dai hukumar da ke sanya ido kan zaɓe ta ƙasa da ƙasa sun yi tambaya game da yin adalci a zaɓen. Ba su yarda cewa Putin bane ya yi nasara. A shekarar 2008 ne kuma aka sake gudanar da zaɓen majalisar dokoki cikin sauƙi. Jam'iyyar Putin United ta yi nasara da yawan rinjayen ƙuri'u. A shekarar 2008 ne kuma tenuwar Putin ta ƙare bisa bin dokokin kundin tsarin mulkin ƙasar. Sai dai a wannan lokaci Putin ya yi amfani da wata dabara, ya zaɓo wani mutum ana ce da shi Dmitry Medvedev a matsayin wanda zai gaje shi ya zama shugaban ƙasar. Amma kuma a bayan fage tsakanin Dmitry da Putin yarjejeniya ce aka kulla wadda za mu kai kanta a nan gaba kaɗan. A wata shekarar 2008 ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, inda Dmitry ya lashe zaɓen da mafi rinjayen ƙuri'u a watan Mayu ne kuma aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Shi kuma Putin ya zama shugaban jam'iyyarsa na United da Russia. Haka yasa Dmitry ya naɗa shi a matsayin Prime Minister. Washe gari majalisar dokokin Russia ta da naɗin. Sai dai duk da cewa Dmitry shine sabon shugaban ƙasar, a dinga kallon Putin a matsayin wani babban jigo mai ƙarfin faɗa a fadar Kremlin da ma faɗin Rasha baki ɗaya. A yayin da wasu ke tunanin cewa Dmitry zai sake tsayawa takarar shugaban ƙasar na shekarar 2011, kwatsam babu zato babu tsammani Dmitry ya sanar da cewa shi da Putin za su yi musayar kujera. To wannan shine yarjejeniyar da suka kulla tun a shekarar 2008 kafin Dmitry ya zama shugaban ƙasar. Dmitry zai baiwa Putin mukamin shugaban ƙasa, shi kuma Putin zai baiwa Dmitry mukamin Prime Minister. Amma sai dai idan har jam'iyyar ta United Russia ta sake yin nasara. Ai kuwa a zaben majalisar dokokin da aka sake gudanarwa watan Disamba shekarar 2011 jam'iyyar Putin ta yi nasara. Sai dai wasu na nuna cewa an yi maguɗi, al'amarin da ya janyo gagarumin zanga-zanga a faɗin ƙasar. Zanga-zanga ce ta adawa da Putin. Al'ummar ƙasar na ganin cewa Putin na amfani da ƙarfin ikonsa wajen shugabantar ƙasar na har abada. Wannan al'amari shi ya raba kan 'yan ƙasar Rasha. Amma duk da wannan gagarumar zanga-zanga bata hana Putin yin nasara a zaben shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 4 ga watan Mayu shekarar 2012 ba, inda ya sake zama shugaban ƙasa a karo na 3 kafin a rantsar da shi. Ya yi murabis daga shugaban jam'iyyar United Russia, inda ya ba Dmitry wannan mukami kamar yadda aka tsara. A ranar 7 ga watan Mayu shekarar 2012 aka rantsar da shi
ya zama shugaban ƙasa, shi kuma Dmitry ya zama Prime Minister ƙasar Rasha a shekara ta farko bayan dawowar Putin a karagar mulki a matsayin shugaban ƙasar a karo na uku. Ɗan adawa nasa na cewa nasarar tashi na da alaƙa da yunƙurin da ya yi na daƙile yunƙurin zanga-zanga a lokacin zaɓe. Wasu rahotanni sun nuna ya sa an kama shugabannin adawa da dama, ya sa an kulle wasu a gidajen yari, sannan ya zargi wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar Rasha da cewa wakilai ne na ƙasashen yamma a Rasha kuma suna samun goyon baya da tallafin kuɗaɗe daga ƙasashen yamma. Asalin takun sakan Putin da ƙasashen Amurka ya fara ne tsakanin watan Yulin shekarar 2013 lokacin da wani bangilar hukumar tsaron Amurka mai suna Edward Snowden ya nemi mafaka a Rasha bayan ya bayyana wasu bayanan sirri ba bisa ƙa'ida ba na hukumar tsaron Amurka. Gwamnatin Rasha ta amince ta bashi mafaka amma bisa sharaɗi zai daina cutar da duk wasu abokan hulɗar ƙasar Rasha a ciki har da Amurka. A wannan lokaci tare da daina fitar da bayanansu na sirri, Putin ne da kanshi ya furta waɗannan kalamai ba tare da sanin cewa Amurka ta ji haushin abin da suka yi ba. Bata so ba da mafaka da Rasha ta yi wa wannan mutumin ba, duk da dai a wannan shekaran bayan wani harin makamai mai guba sojojin Siriya suka kai kan wata ƙungiya da ke yaƙar gwamnatin Bashar al-Assad, ƙasar Amurka ta yanke shawarar tsoma baki a cikin al'amari da ƙarfin soja. Sai dai Putin ya gargaɗe su cewa su bi a hankali a matsayinsa na aboki na kusa da shugaban ƙasar Bashar al-Assad kuma a matsayin Rasha na abokiyar hulɗa ga ƙasar Siriya. Daga bisani kuma Putin ya ba da gudunmawa wajen ƙulla yarjejeniyar lalata waɗannan makamai masu guba na gwamnatin Siriya. Putin ya yi bikin cika shekara 20 da amincewa da tsarin mulkin tarayyar Soviet. A watan Disambar shekarar 2013 ya nuna murna ta hanyar ba da umarnin sakin wasu mutane 25,000 daga gidan yarin Rasha a wani mataki na daban na yin afuwa ga shugaban kamfanin man fetur na Rasha mai suna Michael Kotov, inda ya shafe tsawon shekaru bisa zarginsa da shiga sha'anin siyasar ƙasar. A watan Fabrairun shekarar 2014 an hamɓarar da shugaban ƙasar Ukraine Yanukovych, wanda ya kasance na hannun dama kuma mai biyayya ga shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin. An hamɓarar da shi bayan wata zanga-zanga da ta ɓarke mai muni, wanda hakan ya sa ya gudu ya zo Rasha, inda aka gudanar da sabon zaɓe aka zaɓi shugaban ƙasa a Ukraine. Amma kuma Putin sun bai amana da wannan sabon shugaban ƙasa ba, hakan ya sa ya nemi amincewar majalisar dokokin Rasha domin turawa da dakarun sojojin Ukraine don kare muradun Rasha. A farkon watan Maris ne sojojin Rasha da ƙungiyoyin sa kai ta Wagana suka karɓe ikon Crimea. Crimea babban yanki ne da ke ƙarƙashin Ukraine, amma mafi yawanci yana ɗauke da 'yan ƙabilar Rasha. Kasancewar Ukraine mamba ce ta ƙungiyar tarayyar Soviet a da kafin ta rushe, kuma a wannan wata na Maris a ranar 16 aka gudanar da zaɓen raba gardama a Crimea domin tabbatar da cewa a hannun wa Crimea za ta kasance. Mazauna yanki da dama sun kada ƙuri'a wuri amincewa da kasancewa ƙarƙashin Rasha a maimakon Ukraine. Daga wannan lokaci ne yankin Crimea ya dawo hannun Rasha gabaki ɗaya. A matsayin martanin ƙasashen yamma suka kafa dokar hana mutanensa zuwa Rasha tare da daskarar da wasu kadarori na abokan Putin. Kuma a wannan lokaci ne idanun ƙasashen yamma ya buɗe, suka fahimci cewa Putin yana shiga cikin su ne kawai domin amfani da damarsa, kuma ya yi amfani da damar wajen farfaɗo da ƙarfin ikon Rasha idan duniya da kuma farfaɗo da tattalin arzikinsu da suka taimaka wajen taɓarɓarewarsu shekaru da dama da suka shuɗe. A wannan lokaci ne suka fahimci wane ne Vladimir Putin. A ranar 18 ga watan Maris kuma Putin ya rattaba hannu kan yarjejeniyar mayar da yankin Crimea ƙarƙashin ikon Rasha bisa hujjar cewa yankin ya kasance wani muhimmin yanki na ƙasarsa. Hakan ya faru ne bayan majalisar dokokin ƙasar ta amince, kuma Putin ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya a ranar 21 ga wata domin kammala mamaye yankin na Crimea. A hukumance a wannan lokaci dai an yi tsammanin cewa Moscow ta haƙura tunda ta mamaye yanki na musamman ga gurin Ukraine Crimea, kila ta daina kai mata hari. Kwatsam a watan Afrilun shekarar 2014 babu zato babu tsammani aka ga wasu mutane sanye da kaki da ke ɗauke da tutar Rasha a gefe ɗauke da makamai, amma ba a tabbatar ba sojojin Rasha ne ko kuma kawai ƙungiyoyin 'yan sa kai ne
suka mame wasu gine-ginen gwamnati a kudu maso gabashin Ukraine. Al'amarin da ya kai su ga rikici da dakarun sojojin Ukraine. Putin ya kira wannan yanki da Nebraska, wato sabuwar Rasha, bisa kiransa da tsohuwar Rasha. Sai dai ya musanta sanya hannunsa a cikin wannan al'amari, duk da cewa ƙasashen yamma sun nuna shaidu da suka gazganta cewa lallai Rasha na da hannu a al'amarin. A ranar 17 ga watan Yuni shekarar 2014 an harbo jirgin sojan ƙasar Malaysia dauke da fasinjoji 298, kuma an harbo wannan jirgi ne a gabashin Ukraine. An tabbatar da cewa makaman da aka yi amfani da su wajen harbo jirgin makamai ne kirar Rasha, sannan daga gurin da aka yi harbi guri ne da ƙungiyoyin Rasha ko sojojin Rasha domin ba a tabbatar ba suke zaune a Ukraine din. A matsayin martanin kasashen yamma sun ƙara yawan takunkumai kan Rasha da karya farashin man fetur a kasuwar domin yin illa ga tattalin arzikin ƙasarsu. A watan Satumbar shekarar 2014, bayan da ƙungiyoyin NATO suka kammala bincike ta tabbatar da cewa sojojin Rasha kimanin 1,000 ake fafata yaƙi da su a Ukraine. Bayan ƙungiyoyi da ke goyon bayan gwamnatin Rasha, daga bisani kuma shugabannin ƙasashe biyu, Rasha da Ukraine, suka amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a ranar 5 ga watan Satumba. Sai dai yaƙin bai tsaya ba baki ɗaya, domin waɗannan ƙungiyoyi da ke bayan gwamnatin Rasha sun ci gaba da ɗauki ba daɗi da sojojin Ukraine har na tsawon watanni kafin yaƙin ya dakata baki ɗaya. A ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 2015 ne Putin ya gana da shugabannin duniya domin samar da wani shirin zaman lafiya na musamman dauke da matakai 12 don kawo ƙarshen yaƙi nasu da Ukraine baki ɗaya. Bayan an yayyafa mu wannan yaƙi nasu ruwan sanyi ya sake barkewa. 2015 Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa mutane kimanin 8,000 ne suka rasa rayukansu, haɗi da raba miliyan 1.5 da mahallinsu sakamakon rikici. A wani jawabi da Putin ya yi a Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 27 ga watan Satumba shekarar 2015, ya bayyana Rasha a matsayin ɗaya daga cikin masu ƙarfin iko a duniya, tare da sukan Amurka a matsayin babbar barazana ga tsaron duniya. Bayan kwanaki biyu da jawabin Putin, Rasha ta shiga yakin basasar ƙasar Syria ta hanyar ƙaddamar da hare-haren ta sama kusa da yankin Homs da Hamok, duk da cewa Rasha ta yi kirarin cewa waɗannan hare-haren da ta kai tana kai su ne kan ƙungiyoyin ISIS. Rahotanni da bincike sun tabbatar da cewa waɗannan hare-haren doka ne kan ƙungiyoyin da ke adawa da ƙungiyar Bashar al-Assad. Dama na gaya muku a baya, babban aboki ne ga Putin. Waɗannan su ne abubuwa na farko da suka haddasa faɗa tsakanin Putin da ƙasashen yamma, da kuma kan batun kisan mummuke da ake yi ma masu suka da adawa da salon mulki na Putin a Rasha. A ranar 27 shekarar 2015 an kashe wani jagoran adawa mai suna Boris Nemtsov, kuma an kashe shi ne a fadar gwamnatin Rasha bayan ya soki gwamnatin Rasha a Ukraine. A watan Fabrairun shekarar 2016, wani bincike ya tabbatar da cewa Putin na da hannu a gubar da aka baiwa Alexandra Libisanko, tsohon jami'in leƙen asirin Rasha wanda ya koma Birtaniya da zama, tare da sukar gwamnatin Rasha. A shekarar 2006, bincike ya nuna cewa an saka ma Libisanko wata guba da radioactive polonium 120 a wani hotel a birnin London, kuma an tabbatar da waɗanda ake zargi mazauna ne na Rasha, Lugbe da Duma. An gaza zuwa Rasha a kamo su, kuma an ce an gaza kamo su daga Rasha. Haka Alex Navalny, wanda ya shahara wajen jagorantar zanga-zangar adawa da gwamnatin Putin a shekarar 2011, an sha ɗaure shi sau da dama a gidajen yarin Rasha bisa zarginsa da tsoma hannu a sha'anin siyasar ƙasar tare da fifita muradan ƙasashen yamma, wanda shi ma a ƙarshe ya mutu a gidan yari ba tare da an san abin da ya kashe shi ba. A shekarar 2024, kafin mutuwar Alex Navalny, an hana jam'iyyarsa tsayawa takara a kowane zaɓe, wanda hakan ya sa ya tsaya takarar da kansa a shekarar 2013, amma bai samu nasara ba. Haka a zaɓen majalisar dokokin ƙasar na shekarar 2016, jam'iyyarsa ko ɗaya bata samu ba. Hakan ya sa jam'iyyar Putin United Russia ta yi nasara, amma da zargin yin maguɗi. Masu sanya ido kan zaɓen sun lura cewa wasu sun kaɗa ƙuri'a har sau biyu
sannan an hana kaɗawa jam'iyyar Alasnabili ƙuri'a ko guda ɗaya, sai dai babu ƙwararren shaidu kan hakan, duk rubutu ne na ƙasashen yamma. Idan muka koma kan sanya hannu da Rasha ta yi a kan yaƙin basasar Siriya, kuma a shekarar 2016 da taimakon sojojin Rasha, sojojin Al-Assad sun yi nasara. Daga wannan lokaci ne Rasha ta fara amfani da yaƙin basasa, haɗi da kutsen yanar gizo da kuma dabarun satan bayanan sirri, haɗi da ayyukan soja wajen raunata dimokuraɗiyya a gabashi da yammacin Turai. Da fari dai ƙasashen da ke kusa-kusa na gabashi ba su tsira ba. Ukraine ita ce farko. A nan nake sanar da ku cewa tarihin bai ƙare ba, don yanzu za a shiga sabon babi mai matuƙar tashin hankali da sanin ainihin wane ne Vladimir Putin. Amma nan shine karo na farko, shine na wannan bidiyon. Mu haɗu da ku a karo na biyu. Idan Allah Ubangiji ya ba ku damar zuwa ƙarshen wannan bidiyo, ina mai matuƙar godiya a gare ku kuma gudunmuwar da kuke bamu. Ku ci gaba da bibiyar mu a kodayaushe domin samun ingantattun labarai duniya, tarihi da abubuwan al'ajabi. Ni ne naku har kullum Usman Tahiru. Nake cewa mu huta lafiya, amma ku dole ku danna min alamar subscribe ba dinni ba.